kujerar Ganduje ko ba sa so wannan Allah ya yarje. Zaura shi zai gaji kujerar Ganduje. Wakar gobe zan faɗa muku yadda Zaura zai yi aikinsa kuma yayi kama da na Ganduje. Zaura shi zai gaji kujerar Ganduje. Baban Abba Ganduje sannan kuma baban mu tambaya muke ofis ɗinka wa zai gaje. Zaura shi zai gaji kujerar Ganduje. Muna ta magiya gaunan Kano 2023 in ba Zaura ba ma son fa gidaje. Zaura shi zai gaji kujerar Ganduje. Usman Mu'azu shi ya dau nauyin wakar nan ya ce in bayyana haɗin Zaura da Ganduje. Zaura shi zai gaji kujerar Ganduje. Ni Ridwan Allah min sunan mai waka farin ciki na naga Zaura da Ganduje. Zaura